Alamomin miji na gari guda 13 ne. Duk namijin da yake so ya zama miji na kwarai a gurin matan shi, to ya tabbatar cewa ya haɗa waɗannan abubuwa guda 13. Duk namijin da ya haɗa abubuwan nan guda 13, to tabbas ya zama miji na gari kuma ya zama cikakken namiji. Na farko shine ya zama mai tausayi. Tausayi abu ne mai muhimmanci. Duk namijin da bai da tausayi ba zai iya rike aure ba. Sannan na biyu, ya zama cewa yana da sana'a. Sana'a kuma sharadi ne. Ko kana so ka rike aure, idan baka da sana'an da zaka nemi kuɗin da zaka ciyar da iyalanka, to ba za ka iya rike aure ba. Sannan kuma na gaba shine ya zama cewa yana da kulawa. Duk namijin da bashi da kulawa ba zai iya rike mata ba. Saboda haka a matsayinka namiji dole ka zama mai kulawa, ka rinka kulawa da matanka, bukatunta da duk wani abu da take bukata ya zama cewa ka yi. Sannan abu na gaba shine ka zama mai gaskiya. Ba a san ƙarya a zamantakewan aure. Duk wanda ya zama maƙaryaci to zai rinka wa matan shi ƙarya. Wannan ƙaryan kuma zai haifar da matsaltsalu da yawa. Saboda haka ka zama mai gaskiya. Sannan kuma abu na gaba shine kyauta. Kyauta yana da muhimmanci. Kar ka zama namiji mai ruwa, ka rinka bayarwa, ka zama mai bayarwa, ka zama wanda hannunka a buɗe yake kana yawan ba matanka. Sannan kuma na gaba shine biyan bukata. Ya zama cewa kana biya ma matanta bukata. Bukatan da ya shafi kuɗi da kuma bukatan da ya shafi zamantakewan aure. Idan ba ka iya biya ma matanka bukata, to ba za ka iya rike ta ba. Sannan kuma abu na gaba shine ɗaukan ɗawainiya. Ka zama namijin da yake ɗaukan ɗawainiya. Ka iya ɗaukan ɗawainiyan matanka, ka iya ɗaukan ɗawainiyan 'ya'yanka, ka iya ɗaukan ɗawainiyan iyalanka. Wannan shine zai sa ya zama cewa ka zama namiji, cikakken namiji. Sannan abu na gaba shine addini. Addini yana da muhimmanci. Addini ne zai nuna ma daidai da ba daidai ba. Saboda haka idan ka zama cikakken namiji ka rasa addini, to zaka iya samun matsala a matsayinka na cikakken namiji. Saboda haka dole kana buƙatar addini. Sannan abu na gaba shine mutuntawa. Duk namijin da baya mutunta matan shi, to ba zai iya rike ta ba. Saboda haka ka rinka mutunta matanka, ka dauke ta a matsayin wani abu ne mai mutunci, wani abu ne mai daraja. Sannan abu na gaba shine lokaci. Lokaci yana da muhimmanci. Aure da yawa ya mutu saboda namiji baya iya ba matan shi lokaci. Idan baka ba matanka lokaci, to ka dauko hanyar bata aurenka, kuma ka dauko hanyar da zai zama ya zama ma matsala a zamantakewanka na aure. Sannan kuma abu na gaba shine ya zama cewa kana da darajawa, ya zama ka daraja matanka, ka dauke ta a matsayin abu mai daraja, abu mai mutunci. Sannan abu na ƙarshe shine daraja iyaye. Zamantakewan aure yana buƙatar ya zama cewa namijin ya daraja iyayen matan shi, sannan matan ta zama cewa ta daraja iyayen mijinta. Waɗannan abubuwan dole sai namiji ya haɗa su kafin zai iya zama miji na ƙwarai. Duk namijin da bai haɗa waɗannan abubuwan ba, to ya cika ne a wani ɓangaren, bai cika a wani ɓangaren ba. Duk namijin kwa da ya haɗa waɗannan abubuwan, to ya zama cikakken namiji. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka zama cikakken namiji a gurin matanka. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Allahumma barik.